idan aka ce ma number base, wata namba ce wadda take zuwa a ƙasan nambobi. Number base yana farawa ne daga base 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To, kowace daga cikin wannan, in dai aka makala mata wata namba wadda ta kasance ba 10 ba a ƙasanta, to dole ne za ka yi sau. Misali, sai a baka 2, 3, 4 base 5. Base na 5 kenan. Lambar da aka makala ma a ƙasa ita ce nawa? 5. Idan ka tashi za ka multiply ɗin kowace namba sau kenan, sau 5 kowace a cikin wannan. Sannan kuma ka kaddara cewar a tsakanin su nan akwai tarawa, ɗan ƙaramar tarawa wacce ba a ganinta. Za ka fara da cewar 2 sau wannan 5 ɗin taka, a tara da maganar da ne ta tarawa tsakanin waɗannan lambobi. Sai ka ɗauko wannan 3 ita ma ka yi sau da wannan 5 ɗin, sai ka tara nan ma ka daga muku dama kan cewar nan gurin akwai tarawa. Sai wace lamba ta ƙarshe? 4, ita ma 4 sai ka ce sau 5. To, number base dole zai kasance akwai power a ƙasan base ɗinka. 5 ita ce base ɗinka. Power ka za ta fara daga 0, 1, 2. Idan ya kasance akwai wata 5 ɗin ma za ka ɗora 3, 4, 5 har zuwa inda 5 ɗinka ta ƙare. Ba a ɗora waɗannan lambobin power a samansu. Iya wannan base 5 ɗin da kai ita ake ɗorawa power. Idan ka je gaba za ka ce 2 sau. Abin da ake nufi da power, idan aka ce ma power of 2, ana magana ne akan cewar 5 sau 5 kala 2 kenan. Power of 3 ana nufin 5 sau 5 sau 5 kala 3 kenan. To saboda haka nan za mu ɗauka akan cewar power of 2 5 sau 5 kenan shine ya yi daidai da 25. Sai ka daɗa tarawa da ukunka. 5 power of 1 shi kuma shi ya daidai da 5 guda ɗaya shine 5 kenan. Za ka ce times 5 plus 4 times power of 0. A ko'ina in dai a lissafi ne kaga power of 0 ana nufin ɗaya kenan. Misali sai ka ce 100 to the power of 0 is equals to 1. 1000 power 0 is equals to 1. A power 0 is equals to 1. 10 power 0 is equals to 1. Kowace namba ce power 0 daidai take da 1. Saboda haka nan 5 power 0 daidai yake da 1. Za mu ce 2 sau 25 ko kuma 25 sau 2 shine zai ba mu 50. A tara da 3 sau 5 shine zai ba mu 15. A tara da 4 sau 1 shine zai ba mu 4. 50 a tara da 15 zai ba mu 65. A tara da 4 shine zai ba mu 69. Daga base 5 kenan ka mai da shi base 10. Wannan shine misali na wannan. An ce ma daga wannan lambobin 234 daga base 5 za ka mai da shi base 10. Gashi nan daga base 5 ya koma base 10.